Zango ya gabatar da cewar an ɗage aurensa har zuwa nan da bayan sallah. Fitaccen jarumin wasan Hausa mai suna Adamu Zango ya ce an ɗage ɗaurin aurensa ne sai zuwa bayan sallah, amma bai yi wani ƙarin bayani ba, inda ya roƙi masoyansa su ƙara haƙuri. Ya ce idan lokacin ya yi zai bayyana wa jama'a. Idan ba ku manta ba, an shirya ɗaurin auren Zango ne a ranar wannan Juma'ar take zuwa, inda masoyansa suka shirya halartar wannan biki nasa mai albarka. Amma katsam sai gashi ya yi postin a Instagram ɗinsa inda yake bayyana wa 'yan uwa da abokan arziki an ɗage wannan aure nasa, amma fa bai faɗi dalilin da yasa aka ɗage aurensa ba. To koma dai menene, muna fatan Allah ya kai mu wannan lokaci lafiya. Idan za ku iya tunawa, Adam Zango ya bayyana kyakkyawar budurwarsa wacce zai aura a garin Kebbi mai suna Sufi, kuma an yi niyyar ɗaura wannan aure ranar wannan Juma'a mai zuwa, inda 'yan uwa da abokan arziki da masoyan wannan jarumi suke ta yunƙurin son su je su halarci wannan gagarumin biki. Amma katsam sai ga Adamun da kansa jiya ya bayyana an ɗage wannan ɗaurin aure nasa, amma dai duk da cewa bai yi wa mutane cikakken bayanin abin da yasa aka ɗage wannan ɗaurin aure nasa ba. Amma ya ce zuwa bayan sallah za a ɗaura auren, sai dai bai faɗi lokacin ba, amma ya ce idan lokaci ya yi zai sanar da mutane. Mun gode, ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu masu zuwa. Zango ya gabatar da cewar an ɗage aurensa har zuwa nan da bayan sallah. Fitaccen jarumin wasan Hausa mai suna Adamu Zango